ga farfesa dube mar farfesa ga farfesa na maraɗi muke magana ga gargasa marguba ake magana. Karibu piano on the beat. Mar farfesa dube kai ne namu, kai ka cancanta ka zamo raktar jami'a tamu ta maraɗi gari. Mar farfesa dube kai ne namu, kai ka cancanta ka zamo raktar jami'a tamu ta maraɗi gari. Kai ka cancanta ka zamo raktar jami'a tamu ta maraɗi gari. Allah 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 kai ne Allah, ai la sahala sai in kaso Allah, ka daɗai hikima in yi wake ba matsala, kai nake wa bara sa'in zamto ba ne da gari. Allahumma ka daɗo tsira gun manzanka, har da aminci ka daɗa mishi mai makka. Rahamar kowa haka shi yake la shakka, kowa rike shi har abada baya wahala cikin gari. Farfesa dube kai ne namu, kai ka cancanta ka zamo raktar jami'a tamu ta maraɗi gari. Barka gamshi goga mar farfesa, ba da mamaki margube farfesa, kai ka cancanta ka zamo raktar mar farfesa. Burinmu ka zamo raktar jami'a tamu ta maraɗi gari. Mutunan kirki shine farfesa, mai ilimi ne sosai farfesa, mai haƙuri ne mai san jama'a farfesa. Zaɓin Allah mu zaɓe shi farfesa mutum na gari. Farfesa dube kai ne namu, kai ka cancanta ka zamo raktar jami'a tamu ta maraɗi gari. Farfesa dube kai ne namu, kai ka cancanta ka zamo raktar jami'a tamu ta maraɗi gari. Ya shirtaccen namiji farfesa, marke namijin ice farfesa, mai adalci mai tausayi farfesa. An zaɓe ka a jami'a ka zamo raktar mutum na gari. Wai ina a dakal Husaini na farfesa, mataimaki ne ga kanan ga farfesa. Fatan kairi nake muku farfesa, za ku yi nasara insha Allah jami'a tamu ta maraɗi gari. Farfesa dube kai ne namu, kai ka cancanta ka zamo raktar jami'a tamu ta maraɗi gari. Ga sabon nan sabon Fatima Zara, ta ce ita ɗin Fatima Zara, Fatima Musa Ibrahim ta yi zarra. Ni mai waka imamun ni yaran din nan na maraɗi gari. Farfesa dube kai ne namu, kai ka cancanta ka zamo raktar jami'a tamu ta maraɗi gari.